Wannan zai taimaka ma. Me za ki ba Ki shi? shiru, ƙwararriya ce ta san me take yi. To bari ta baka guba, me ya shafe ni? Allah ya sa ma guba ce. Barkanku dai. Mr. Clock baka ci abinci ba. Shi baya cin kwai ne. Ke aka tambaya? Ba na cin kwai. Ya fi kwai amma bari mu samo ma wani abun. Kar ki wahala, mutuwa zan yi. Me yasa za ka ce haka? Wannan ba daidai ba ne ba. Ki kyale ni in mutu Dorin. Ki je ki auri ɗan uwana kamar yadda kike so. Sau ɗaya muka taɓa zance shekara 43 da suka wuce. Kin manta da Atlantic City? Na ji sau biyu kenan. Yauwa zan je na ga wani mara lafiya. Miƙo min bargon nan. Kana jin sanyi ne? Ina ɗan jin sanyi ne. Yauwa, sannu kaji. Yauwa, wace magana ma muke? Saurayinta na Atlantic City. Me yasa kike so ki haɗa tashin hankali ne? Ina so in ji ƙarshen labarin ne. To in ƙarasa?